Barkanku dai talakawan Najeriya, muna tare da mai girma Bola Ahmed Tinubu a halin da ake ciki yanzu. Duba da yanayin yadda ya shafa tsawon shekaru ba tare da ya tsinana komai akan mulki ba. Wannan ce ta sa ya tara gabaki ɗaya 'yan majalisa da gwamnoni da ciyamomi da kansiloli kai har da ma 'yan jaridu domin tabbatar da wani ƙuduri da yake da shi a halin yanzu. Allah ya ƙara wa Excellency lafiya. Mai girma Excellency kowa da kowa ya hallara, duk wani wanda ka ce a gayyato ya zo, yanzu kai kaɗai ya rage ka fara warwaro bayanai. Barkan ku ne jama'a, a matsayina da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wanda yake fatan ci gaba da mulki a zaɓe na gaba. Muna sanar da talakawan Najeriya gabaki ɗaya yanzu za mu canza halayenmu, za mu yi muku ayyuka tukuru domin ku zaɓe mu a zaɓe na gaba. Za mu dawo da subsidy, man fetur zai koma lita ɗaya naira 25. Sannan a kayan abinci babu abin da zai wuce kwano ɗaya naira 600. Za mu ba wa matasan Najeriya aikin yi ta yadda kowa zai tsaya da kafarsa, sannan mata a cikin gida ba kowace za a bata jari. Gaskiya ne mai girma president, wannan lamari yayi kyau, saura zartarwa kawai. To jama'a, kamar yadda mai girma president ya bayani, duk abin da aka lissafo za a aiwatar da su. Shi dai kawai babban burinsa kawai shine ku zaɓe shi a zaɓe na gaba. Alfarmar da muke nema a gare ku kenan. To masha Allah, idan na fahimta daidai mai girma president san maimaita kujerarsa yake, ma'ana yana so ya koma kan mulki ya ci gaba da gana wa mutane azaba. Ko da yake dai yanzu ya ce ya canza halinsa, zai yi wa mutane abin kirki. Daga ƙarshe abin da zan gaya muku 'yan Najeriya shine kada ku bari a canza muku tunani, a karyar muku da abinci, a sa ku a cikin wani jin daɗi na ɗan lokaci, a mantar da ku wahalar da kuka sha a baya. Saboda haka ku tsaya ku zaɓi wanda ya dace a zaɓe na gaba. Sako daga ni na Real MJ mai arziki.